Sarki goma, zamani goma. Masari zai rushe tare da sake tsara kofar marusa zuwa ta zamani da za ta kayatar da katsinawa. Gwamna Aminu Bello Masari ya tabbatar da wannan al'amari ne a wannan rana. Menene ra'ayinku game da wannan sabon aikin da gwamnatin jihar Katsina za ta yi na inganta kofar marusa? Wasu suna ganin cewar zamani ne ya zo tare da al'amari haka, wasu kuma suna ganin bai kamata a rushe wannan gada, wannan kofa mai dimbin tarihi ba. To, Allah ya mana zaɓi na gari, a danna mana subscribe.